To alhamdulillah abin da na yi tunani haka na gani lokacin da muke aiki ita duba da kamar yadda na faɗa a baya tana da jajircewa da tsayawa sosai ta ga an yi abu mai kyau kamar yadda na faɗa lokacin da muke shooting mati a zazzabu tempo na ya sauka wajen naci da an yi aikin amma ita nata sai ya haura saboda tafini dagewa tafini nacewa wajen ta ga an yi aikin a lokacin da ya dace saboda ni lokacin da muke aikin kamar bana dan jin daɗi sosai so morale ina yayi low so amma ita ta tsaya kai da kafa sosai ta ga an yi abin da ya dace kuma alhamdulillah an yi abin da ya dace do ni ban taɓa yin collaboration da wani producer ne film ba sai a kanta kuma dama na expecting za ta tsaya da kyau a yi aikin kamar yadda nake tunanin ma zan tsaya da kyau a yi aikin so gaskiya na ji daɗin aiki da ita sosai kuma na sa ran cewa za mu ci gaba da yin aiki daban-daban da ita saboda daɗin aikin da muka yi na baya. Sanu da aiki malam Mati. A bintuwa ai. Amma ni ce kaga? Ka dinga rabuwa da ni ba. Ni ban san me zan ce akan ka ba. Gaskiya saboda abin da zan faɗa na riga na faɗa. Duk abu dai inda aka ce Sadiq ne. Ba na wani tunani kawai zan ce okay. Saboda as long as zan samu peace da wanda nake aiki da shi kuma zan samu wannan trust din zan samu haɗin kai. A haɗu tare a yi aiki ba tare da wani ya yi tunanin wani abu ba ko wani ya musguna ma wani abu shi ne mutumin alaƙa kuma shi ne mutumin da za ka iya neman arziki tare da shi to gaskiya ban samu wani problem da ni problem kwaya ɗaya da na samu a sai ne aiki gaba ɗaya da ya bar mu sai dai ya juya can ya juya nan ni ne bi wannan da gudu ɗauki riga kai ma wannan ɗauki abinci kai ma wannan haka na zama kamar mahaukaciya kisa sai da na tuna abin da ya sa na ji ni ban da lafiya a location nan me yasa kamar ina da mugun matsala akan bacci ina da mugun matsala akan bacci in dai bana samun bacci isasshe to haka za ki ganni kawai kamar ba ni kuma za ki tuna lokacin wani irin asibanci ni ban taɓa yin aiki da muke asibanci irin wati a zazzabu wallahi a location fa muke sallan asuba ba ai rolling allocation ne so dole ne idan rana ya dace kan mutum ya ga ni a kaman kowa ma har ya tsare ni a sirrin nan saboda karfe 4 na yi zan kira ka oya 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 boss ya zo a fito a tafi aiki saboda aikin aka zo yi amma dai gaskiya oya ba da nake tunawa an ana shi din ne karfe 3 fa sin biyar na kai gaskiya ba ka fa mun aiki ba dole za ka dinga karfe uku ba gaskiya dai Sadiq is a very nice person gaskiya very very nice I have so we should do this again and again and again and again.